Ni da ka taba ko na tabu banza kai daidai Allah baka sa ni da ka taba na narke ka shikenan manja ka da taba ni ko ba buge bugu zaka ce ba na taba ka taba haka ne ni haka nayi kai daidai ras kai daidai a cikin ka san shi taba da haka ne ni kuma haka nayi ne ha ni ko ganin nan ganin lauhi ba hana ni tankade eh ai ko mai hankali yake ganin din gishin kwado an kan bazira ta bure kare ko sai barawi kama tunkuyi da can na buga kai na buga zan bugu shi ne a bayar ka huje kullu da murci na